ubayan duniya ubayan bariki alhaji bambara wa idris kasar sana wani kuma su ne masu wata mawada kuma akwai sa da ma akwai sa jino akwai su da yama akwai mai gurbi kai da dabana sun daga murtala dan sarkin gwandu shi mai sarkin gwandu Allah ya ma sarkin gwandu mu ce mu samu kamar sati uku muna cikin hidima ta arziki dan sarki kai ta magalgala ne waya ya zama magana ta kashe shi saboda kaza ga dan banna ana kira kuma da saboda kaza kai ne sabon mahabbasi shi ne da da magana kudu sabon mahabbasi kai ne sabon mahabbasi na karfi wallahi ya fa kana darura wallahi ya fa kana darura sai ai ne ubanna ba ko kowa